بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرحب بكم من كمان shido faraskaram de shido faraskaram do he kama ho ma shara ya bayante duro walto sotuna duro daji karau faraskaram adiya gota manzu shima daudi ilmu adin kare muslim ya tartiye ma sha ai itran ma bala mina dar da najeriya da na ma da karar gozana ma daji da sira wallona ma faraskaram allan ko sotwa martawa martawa donyana isana andero bayyana sadin kala awodo shara kar muslim a wuzna iran daji wui tagatu ma Muhammad ibrahim adam kusa ta nye isa nama asheikh muhammadu abu bule ma beji? assalamu alaikum wa rahmatullahi ta wa barakatun adai ma asheikh Ali Mustapha ibrahim beji assalamu alaikum wa rahmatullahi warakatun daji harami su a fito nonowa idai koron da da A sandiro diya an dira koronar na. ade ma adabitu alfiqi bultin nadu ayu soro fantana hadras kamji ko zanadu wa in kana bayan da murkatanci da yayi laji akrama kalla na'am wane mare kamla ita gattu kamji ko zanadu suri ade au kamla lawar zana yayi murkataro tayi ade laji al qawaid al fiqiya gulta yan gandatu qur'an ade ma adabitu alfiqi gulta yan gandatu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala daji

tunilu milan aziyar huwa masu ringare tutunilununu milan da ya kullum huwa ma tuno babu shi ilmi fanni zam gulanzu malamai ki tawalluf sana ka da beji dai alkawa idul fi kahiyar guzai tarihin zaladin nare alkulliya alamun ala ala'ajiza'iha a ƙa'ida da kulliya a suwa sabsina shirya ka'ida shima shi ma da ku su yin sidiyan zai da hana <muchas> audala masu diyan zai da hana san masoro rasu zuwain mana zar doye alama na kaskari sidiyarin zar mai mare adai cijiya da lami kada fijin da lami wasu kurman walti lambo kada su tunin mare adai da ya kawai fiki ya wulti ya furta fi kuwe shirya da lami san masoro a sabcin ma yau a wasu shiro kwaromdin gulluma dawabit

Sharik ka'ida fi kahiyya. Nah. Al'umur bi makasi da hadi, kundo so nyala. Nah. Jiri a ba wani hadisai karanye ne. Ana karo kam mai mm. mm. nah. a yi su diya yi, a bi nya zo. Da yi mu kwafon gota da, kala do yi nya yi rogarata. A ungayar dimiya mu kwafon da min da, nya mu da mu dole tondin. A ungayar dimiya ba biyu gwanuma, nyiro gultu a bi nya

a shan mai babu zakai a wularu babu zura zubka da ya dobi tufalga na miya ku suyi doyi au kundu doyi au da doyi suro babu wa da dada da san masu wadar su gwajin amma kawai fi ya gulluma shi a wafi ku zan babu wa san masu wadar su gwajin a ya sayi ya yi sana da wadatti sa daga saratawa na gara a makalla na sha mu waltake Sandi kama andero sayana ya bayan na sadina kala a yi alkawai fitilfiyen bayan na sadina. kuru a yi addu a wabi fitilfiyen bayan na sadina. Daji awa ada notu faida jiriyi andero tsohon tuyi. shi dawabit bai da kawai tafi da notun notunzayin faida. Sandi di da gayartin faydam be faida. Faida do fandimin ma awo so zibtirman sha fandum samin. Kundimi de. Awa indi samun gata nyuru awo awo sandima da tuskati fuskarin na sartin nasartin sandiya tuskarin bukakali yaro sandiya dimba kuru wo awa gade-gade karai san maso awola shiron duktayen mabenon manankanon Awo shima da wovan labalin isa sun lamarmar su dai wovan sandiya da min ma nan nakticin da misallo. karmago misal da sai na cina al'umuru bi maqasidi ha gudana shahar ma da lamar waso nya da lota rosha sutum garrum na kamar da monza mo banza nimglan za nim din za tare za nim kakalza ari cida waso ro isu gayin ari ibada waso ro isu gayin hatta mu amalar isu gayin dai kaida shahar ma da bayinan kar kaida da yin go misal ni roike kam la yana da lilim kare da ayyumi nan kai yumiya kare shi ma da kaman zu yin yuro suka nadu nyi da kaman zu zannum nan zan kai yu da yadda da kaman zu isu bai tiya loya shi ma da baban na Aisha ban nazo nyi rungon ya dangala amma li Aisha ban nazo a sha ban nazo na da kare da muku kaman zu yin bai kai yu adai yo ma kaida do al umur bi maqasidi ya gulnyana ada ada isha mujarrad kullum dayi yi kuwa nyan zingila yi wadinda mm. a washima da baka anza gullumiya gulimia suron kamla za lamtina nah. au biya misalu nasha awdo nyia ibada da lezina ilan mm. isim nyia ingila nam ibada dimindu awdo kengayi meraka diyo sana adu uusali gullumiya nah. mwonjimba da dayi shi al umuru bi makasidi mm. ya kalanzi dhuk awa hala ambi yi shi la siyer nama rozu nama shiru wa ndipkata anna karudu da yi sado misalu al bi makasidi ya gulta gultiya lamar dokin dominu wasu <muchas> yare shi ma sha <muchas> numbalar za numba mitin zasu <muchas> odin tsala 'yan adai a shami'an adai za ka yin adai daga mai isu duwar sarijin do ya fajar da yi ɗayin yanzu shi ma da ya kandu zarafafar jini ƙudushar rundubtu ne kam isu liman asar sarijin ni duwar sarijin da mashi gamiya nyirinya abdul duar salim dan karo na alai lana nyir duar dama shi emi dina shi ena asar Yau rumia ibada wo soro shi adin dipti liyana na amma dawa bi duro ismiya A'a a a babu falang lan dasa ana ma ngwa sujada tilawa embe sujada do sala embe bai mal mai kaida ce do a wuro sujada sala ilan jusuna wuso sujada tilawa ya jusuna sujada sala alan godo tu jusuna

awacin farakwa babu yi mm. La lafarka yi farkowa wani nama da yanin misallo kasu birnin kero zaman ne. surin a ranzo haifai da zo a mm. adin Adi rumiya ya bane ka'idar wani karma ladarwa ladiyar ganya. gaya ne kan ba ya zalimti ba yau da yi shari'a ma'arin su taimiyar rannin kasu labarin isra misal longobar ulmuzaba muzabana kasu sadin larta a rabin karmarun bai lita rita wu ma wo litari garin kare garyoyin litari ritari muradda samakokin amma na da.

fai da ro masu hudun da da sani mawuta jisham Yo maai yi adabarin a ma'ayar suttuba a haifar kai da fi kwayar maru da ya karu da ya yi darar masu gashara haramzini ka su ne sun kama kayan tibe da ya yi kam kamlarar zufasiyar na walja banalan

kuru a yi shayarwa wani duro bayan diwa daji kuma akara makalla wani sandi alkawar dulfikiyya a dabi dulfikiyya da kamlaya wani tsorin sha ta hujja yi hujjar walter zo. inna alhamdulillah da ya kawo shari'ar zamani duro gan lamana bayan da kuma sayin dide zaurawa samun samun adai misal wafan lera kira kadar da misali liwa kambu ade haram gai na wata mare mm. hori mara alaikun mai tatu wa damu mm. wa damu a oliwa nan gulere a yi tsoro wanderu haram almar daban da nu ya girin ya ta gimiya na gai mare ya mm. wada yi shari ka'ida fi kashiya nah. babu da a darar yi zalil kara mm. a wa oliwa da kwasitin zan kwasa ana garawa da bule zan yi rawa gidarwa mm. sha a shari haram ja ta yango

da ya sa kumis ba babu da ya kuralarin sha wulotu tutulu <toilet> shi ba halalta ne ma haram nan shi zuwa ba halalta a yi sha halalta zuwa babita fi kahi naa muu a daya allon da kwaramdara isan hujja wa daji shi kawai fi kahi ya so da hujjawa la hujja na'am yi sau ainihin hujjawa adai adai daji na malammanin hujja na luran na hadisa da sa da wasu nazilan shagina da na ga duro malamaya da alkawai da fiƙaƙiyar da abubuwa da samu so hujja tun sai sama hujja da idastunbitattu minan naso su shari'iya sannan si shara'i luran a hadisalan shagina ma hujja Misalo.

kai okay. da har marin gayi okay. kirin zani kulkun zace tulo kam so dai armar asu za nafsa me me za a wuri kamar sharazu na makso kita wanzai da ana sunna kan ga yanzu alisa da sunni da ana ruwa da ya a waro ne wo mu kamtuna wasu kushe ne miya a wajiri adai da suron zun asu dai allah <laughs> sutta goza wo mu da gana da ari kam so dai asu zai dai a wuri kirin kulkun ka da a sharar zamdu

sha-turo a ha'ad mara da Na kawai shay'ala ake nan kalla sandi kuma alkawai idul fikiya gultun hati ta wadda malamai alkawai idul fikiya da sana inda sana kawai da kura-kura be sandi kawai da kura-kura ta sayen da kuru ayyusu sandi a wadda malamai kuma alkawai idul kubra gultun hati a fi kwayatun a hamsa adalina <ELL> ya bozen a kawai da ya fi ya sai yi umar sai ya bozen buru shi ma mm. al'amuru <gülme> bi maka ha lamar abiyo so yanzu lataro da admar adi maru hatamalin maye kitawar ma hadisar buru mukaddiman zaren sha sootin kam surawa shi mara yi kilonan karo da ya ga wad ma'ana shara lamfirti kasattin ba har mari ba kuma awo kasu lagarar tsoron zun fayya su aula su da almaran karshe da na beji a wadda shi kaida da shirar al'ada muhakkama sidiya din da su wasu sidiya a wanzu suna da sa bayan zuwa ya shi ya fallo wasu gwanye a bi ma'anan zo dan kaida shi ma duka tuwando kuro kaida suna na da su

namnu rumiya sun za zahir duman man neurofilia zuna sanni ma kura wuro misallo al umuru bi maqasidi ya umuru gulu ma lamar waso lamar dina ya samma lamar ibada miya na dina ti dimin makasu walo aya ka tika manya ida samma waso nya ro su tum da wuri dimin na misallo kam la lecin da lejin meya na kam ma da lecin da lejin adata no ata bulala ndo kuna gozu da zukan ci kam la kare yu kuna sadaku kan min shim zai kam gata kuna da ci kare kayu na

a yaro gulumiya salan a wula ishin darar suronin beru walja a washi mada birnin wadu na ya kure ma daftuna mada ayaro da bukatu darar nan kara da kwata shari'a shi dosu te da yi sandi ruyar makura kura sai ukur ma isa tana mahadi dalil dosu suka sandiya wulotu wulo sanada da sai yayyar tana mahadi sai kilan zada lamar rado ne lejin wa sofi ki wuri kila sai yi dindiri zina kiljin kara ibada ya nyoro sharatu ya suron darar rinbe ya auro ibada no. da nyoro sharatu no. na no. mara kambaitin

har mar sandi wuda wulloto wani isa do da ya falfalo sai ya fi latro ga ya wani darasu son falligonye kalan bayin tunna wulja a wadi asutin futuro a wajin nan har mar nan karmal mare sai ya wullo da ari fi le zina ahammi yanzu nim galawun za ku rusandi da furai no zero lux a wala da sirin ba misallo awlango ya sharayin yiro kundo ne gulzana amma isa darar la san bin kundo ne miya tajirwar sammin da kullum awuri na tun zuwa shi bangalo da ya sa rayuwar walja kuwa kaida shi ma hadin shi no. okay. mm. ma nirofi ke wurin faida zu linzan mu wal a wurin shari'a da gudu na marmarin da na harin kwalitin masu wadannan kwalimi a misallo numdana na a kala rahoto da a wasu kala rahoto a kamla yin yaran na dalil ba hujja ba da shari'a yi lokacin tsiri a makin gaya masu lodobi yadda ya zina da ayyushi na gudu yau na mukan gaya masu kasar niyar da gudu kurunga wa hadin kan ma nan din kirdi zina mu leje an dokalin gudu na a yi ruwa a wa'adarsa maka sun kano dar lafulan bai lezuwa jin ma darar shima da faituro

kamar tare da sai diyo sam jana da ya fallu sarin da ya sai yankuni da almashakka ta jilba ta yi da yi ma gano hudu afu sutin sa a wuri sun gano wara walja shara'a ya afu lasu ta wadda sati ya rakcin bara walja a rakcin bara walja da yi tare a hamiya fai da kawai tare firtina da gamaro kwarosa yana dimman bai mare a wasu kafirtina shi shara'a ya silamere Mm. No. Son, awo wadda ya tutan da kusa za ta hakun letin ba a kai gai zaman na son a wasu zaman dayan lalatar hom na tutulo yin bu da ya sa hom tutulo cinimiya a kuwa ya zina matin da kawai da kubura da ya siriya na so ya ba gayan kawai ta da baro wallo na ma hom tutulo da yi wa karawajin terin abu biya karawajin da ya su karmar da ya kawai ta da firra da malamiyar malam zaman zere zaman zilan a wula buri kuren ke tawala ba wa da wuzu a wudu shi dorowa suron zinawa la a mashaka suron zinawa la a bakawu makana alama kana a laihi babu ruwa gayin da babu da wujin wujia da ya sutu a da fom zin kai malum da ya rasu sutulin har faida da doyi shi nan karo malum mai kama kawai ta da fir Kaida da ya misalar dare almashakka ta jilbu ta yana da ya ganuru Uh, afo girzu 14 mm. da ya kaida shi maruwan malamai uh, bayan gada home da kame jin na kasar russidin a yi na garaun gana jin ganajin. yi na garaun gana jin a ma kamla don tare lan. shir'o operation la'uwa da samzana zana sadin da ya laktun gailan niro operation lura sarki a laktun gani ya fanin ba da mm. ya dorar asarra kalz dodo mai ruwa yanzu lau duna ku zai sha mashakka wa ngo karwa ki me ngo nji sai mai ru sari za fatoro leza so nan sai ya duzu fatoro ga gawo suran jiya lan wultu aro sari no gulli men kam guro sai shin ba dai isa sala jamu yayin da sai a furtsuna dai ba mashaka to wanda dai taisir jamu sala inda kilta to wanda ar kaida kulliya au kaida fiqhiyya kaida kura kura da shefa so ayi so

jambur talaro ya fi yin dabar gina min da na dogon <Okay>. milite da mafa nan karon dakwalle ishe kakar da wuri da kalan yasa kalkar kakar da man girta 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 dai an fuza na din a kakar da mai karo ko na wuri na a bai kuna shi mar mai ndu so banki nan ka hanzu mai rolo ma fi gode ka waya mai lafai da tumin kad nimla ya tiyan safai da tumin aula ar saman nan don ne wuri mana mu shi yo shahada Adam mana zamdu mai tafakar ka hanzu lan mashakka na tayi sirar roke ro

zayi ruruci din ba amma daidai mashiakka na amsoriya su ruru gasa hana mambe zai kudu diwon lanbaruwa na ga-elemanin kama saman awangaiwajen da ingo diwal la gawi a liman da wadatulwin buliniya jisunala jisuniyarwar shararan kama kulaskar sai ya aini kawai su tebe kawai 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 da kawai kawai kawai

misal lokan buladi da ana mm. ko mm. so. mm. na zure bankin bai gozi don na la cin troll yazo da gojin ngirin su shi ma da hulsa na karaju suna su a waji da dai karamar mari zanna ndaru sutain san mason isha kaida u yana da shi mara sutain mm. dar rasulun bai a dar rasulun ba ayu dai afu amsu rasul kuftu ba a kuftu ba azuma mare mm. yo dai ad shi ma in ganza tin na karro mm. sai ad zawro muhim mm. wani sandiya falfallo fulan fande fillani ruluna bayan insha Allah kamar Allah ta kallan da su to din misal lazan san dana wallahi wa alam gala zaura haram ya karanta su a bayan na da an da rasulin na faida faida alinta ta naso alqawaidul alqawaidul al kubra au alqawaidul fiqhiyya al kubra san di uma kama an da malmai a bayan zu mutkata ma da zaura au faida bayan da fil latan zadu darasa fu yadan andiya gayo insha Allah bayan na da pandiwi ta yi naso a kamashi al mashakatu ta jirgin taisir a daima adarar ra'uzalu a daima al-lakinula ya zula bishak al'adatu muhakkama a daima da ka'ida dare shi ma a da tana a daima adarar ra'uzalu gada gaf sanadin kuntan da ji ka'ida uwa da inshallah bayan nan da fi fila 393 laji shi su klain ya ma الشيخ محمد ابا بولما ادي الشيخ مصطفى علي مصطفى ابراهيم نندرو فجر وين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته mm.